tunda mun fara kashi bin kiɗa sa ganga ba na bidar hace ni kadai ne gwani duk dai da rabana ya nufa a yi da ni ba za na zagi kowa ba dan zamani yana zuwa ya tai mai zai rudar da ni koyo nake ashe ban je inda zani ba amma a haka wasu basu manta ni ba kuma duk shaharar ka wani bai san ka ba bai san yaji ka bai san labarin ka ba ko ka faɗi bai san yare naka ba bai san abin da zai sa ya kalle ka ba ka sa gaban wani ba za ya gane ka ba sabida rabu shi kadai ne gwani shi ya halicci shugaban zamani manzan da shi kadai ne kowa ya san da shi kowane yare kake ka san da nashi kowane addini kake ka san da nashi ko da ko baka cikin mabiyan shi hakan ba zai saka ka ce baka san annabi ba ni ma mai waka ni Allah na roko ka san yin kare ban tozarta ba ni ma mai waka ni rabana na roko ka harin gama maza na hufanta ba zantuttukan da ne ba za su sarke ni ba ka bani kariya ta kara gaba in tuna da na ci bakar wuya amma a yanzu ni ba za na ce haka ba Allah ka damu da alkai duniya ce labari